Tunani dole sai ma dan Libiyawa abubuwa suke kan shi ba misali kullun gida ana buƙatar kuɗi wane da so wanta na so wane na so ga watancan tana buƙatar waya ka duba lamari yayi masa yawa to yaushe ne shi zai cika na shi buri waya sani amma da haka bai gaji ba abin takaici in ya koma gida waɗanda ya yi masu ne za su fara zagin shi tace da shi wane ɗan iska ne bai taɓa yi musu ba kaji ɗan